Assalamu alaikum jama'a barkanku da walaka ni naku Imran Hashim dike ne daga kanku shiri na sahu a fage da muke muhawara muke tattaunawa game da babbar da ke mana ci kasa cikin musulunci ne da zangonnin mu duka baki daya daya daga cikin abin da ke kawo mana matsala sosai a cikin musulunci mu shine hadin kai na musulmi ko kuwa kace rashin hadin kai na musulmi kowa da irin dalili da yake bayarwa akan abin da yasa musulmi suka kasa hada kai hawa yau kuna da babban malami tare da mu malami ga ya fito can daga kasar Najeriya ya shigo muna gana da ziyara muna gani ya kamata mu ci albarkacin ziyarar sa kamar yana malamu suka ce ta gani da fursa muna so mu ci albarkacin ziyarar sa yazo kuma yayi lecture daban-daban kan wato hadin kai na musulmi da kuma solidarity yadda za musulmi su hada kai domin su taimaka wa Rohingya Muslims yayi lectures daban-daban akan wannan amma yau muna tare da shi za mu yi fira kadan kan yadda ya kamata mu yi mu hada kai musulmi na Ghana na Africa na duniya baki da na batun Sheikh Sani Idris Bello daga kasar Najeriya kuma wanga lawyer ne yanzu wasu kamar yadda muka saba cewa ga now ga grammar ya yi karatu yadda ya kamata haka kuma ya yi ilimin boko yadda ya kamata Sheikh assalamu alaikum Salamun alaikum. Ya dalile sai. Alhamdulillah. Sanda zuwa Allahumma dalla na gode. Ya kasar Najeriya. To alhamdulillah Najeriya muna nan lafiya cikin amincin Allah. Alhamdulillah. Da ka zo Ghana kuma ya kake ganin Ghana? Ghana wato kasa ce wadda ta burge ni mutuka da gaske. Allah. Wannan shine lokaci na farko da nazo Ghana. Tun daga airport na ga ma'aikatan nan gaskiya wato sun iya aikin su da you know suna da tarerayar baki kuma suna son mutane na tuna lokacin da nake cike form a gurin na arrival yes akwai inda aka sa address inda nazo din na rubuta address so sai na tambaye wannan nace to wani address zan sa sai ce just put Ghana I wrote Ghana da nace can gurin da kai shi kuma da ya bude sai ce no I put it to you that you have not given me an address yace baka bani wannan address nace no wancan ne yace rubuta Ghana sai yace no ka bani address so I have to call Malam Muhammad Awad wanda a karkashin ziyara invitation nashi ne muka zo so na kira shi a waya sai da nemi permission nace to please may I you know yace yes you can make a call na kira Muhammad Awad nace bani address yace number 611 Awoshi Akra yes ta kawo ne ya nuna cewa akwai son juna da son baki kuma sannan mun je Akra Kumasi shi ma nan naga abubuwa da dama na ban al'ajabi da ban sha'awa babu shakka mutanen suna da haɗin kai suna da son mutane da kake gane musulunci mu saboda kaga kaman ku Najeriya kusar salanku na musulunci daban ne kadan da namu ko kana ga na ga dan wani bambanci kaman guda biyu ko uku lokacin da muka zo a karanan mun dade muna dan zagawa a mota mun dan yi gurare haka to amma lokacin da muka yi taron manema labarai da suka zo nan da yan jarida da yan minin ina ga a wannan lokacin ne na farko da na ga mace a cikin hijab ta suturce jikinta that was ita yar jaridar nan da ke aiki da marhaba ta yi dress sosai very decent wanda tana nufi islamic dressing nan bai da yawa kwaya bai da yawa sosai because zan ga a kan hanya da no za ka mutane ba rufe kai kuma a ce musulmi ne mata gaishin su a waje you know da sauransu to wannan na dan ga bambanci da yadda muke a Najeriya alhamdulillah za mu shiga cikin maudu'i da muka yi magana kai hadin kai na musulmi idan ku malama kuka ce musulmi ya kamata su hada kai ko kuwa hadin kai a cikin musulunci ne kuke nufi shi to dake in ana maganar hadin kai maluma in suka ce hadin kai yuwa take da abin da suke nufi wanda yana iya yuwa ya sha bamban da kuma menene hadin kai a gurin Allah subhanahu wataala a gurin maluma wani lokacin an ce a zo a yi taron hadin kai musulmai mu haɗe kanmu malamai wani lokacin abin da suke kira a kai shine a samu musulmai wannan 'yan ɓangaren kaza ne waɗannan 'yan ɓangaren kaza ne
waɗancan ƴan bangaren kaza ne to a dauko su wa gabanin su su zauna su tattauna a resolving wasu issues okay ku da kuna ce mana mu kafirai ne to gaskiya ba ma jin dadi saboda mu musulmai ne har wanda kirista ma ya san mu musulmai ne so da haka ku daina okay okay ku kuma kuna ce mu waɗannan ba su iya ba su daina so in aka yi haka sai a ga kamar an yi haɗin kai ma'ana wasu kalmomi da wannan kungiya suke faɗa ma wannan kungiya to su daina wani zagin juna da ake yi a daina amma hakan fa bata hana group A su ci gaba da yin addinin su yadda suka fahimta ba wanda yake different from yadda group B suke practicing addinin su wai haɗin kai kenan a zauna lafiya ba tashin hankali kada in tsokane ka karka tsokane ni amma kai naka in yi nawa wannan malamai suna kallon su a matsayin haɗin kai amma idan ka koma ta fuskar alqur'ani shi alqur'ani abin da yake kira akan haɗin kai ba kawai ku zauna ba tare da gaba ba tare da jin haushin juna ba da group A da group B da group C da group kowa ma a goge group A group B group C group D a haɗe kai a zamanto one community to ba groups ba a zama al'umma guda zamanin da annabi shugaban mu alaihi salatu wassalam yazo yayi kira zuwa ga musulmai su bi Allah su daina shirka su daina bautar gumaka abin bautar guda ɗaya ne shine Allah subhanahu wataala littafin guda ɗaya ne shine alqur'ani ma'aikin guda ɗaya ne shine annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam addinin kuma guda ɗaya ne sunansa al-islam a wannan lokaci babu wasu kungiyoyi a ce sahabi wani ya ja almajirai gefe guda ya fito da wata fahimtarsa ya karantar da mutane abinda ya saba wa abinda annabi yake koyarwa can ma a samu wani ya ja nasa can ma wani ya ja nashi no a cikin sura ta uku a cikin alqur'ani suratu al-imran dai kan aya ta 102 har zuwa aya ta 105 Allah ya yi wata magana yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi matukar tsoronsa sai yace wala tamutunna kada ku yadda mutuwa ta riske ku kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun face kuna musulmai ashe kenan wannan sunansa musulmi wannan musulmi waccan ma musulma kowa sunansa musulmi ma'ana musulmi wanda ya mika wuya zuwa ga Allah kuma kar ka mutu sai da wannan sunan kawai dukkan annabawa haka suka yi addinin musulunci zamanin annabi Suleiman ya aika sarauniyar Saba'i da ya aika guda gurinta lokacin da ta zo shi ma ya rubuta mata a wasiƙa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa arsalni muslimin wa tuni muslimin a cikin suratul naml sura ta 27 daidai kan aya ta 30 zuwa ta 34 lokacin da matar ta zo kalat tace rabbi ya Allah inni zalamtu nafsi ni na zalunci kai wa aslamtu na musulunta ma'a Sulaiman tare da Sulaiman lillahi zuwa ga Allah rabbil alamin mai renan duniya ashe kaga ita ba musulunci kai a suratul baqara sura 2 aya 102 Allah yace wacce ba umma ta tulu shayatin ala mulki Sulaiman sai yace wa ma kafara Sulaiman annabi Sulaiman bai kafirci ba mai musulunci haka annabi Ibrahim idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin haka sabban annabi Isa hawariyawa suka ce da annabi Isa washhad bi anna muslimuna so haka al-islam shine addinin so haka a gurin Allah in za a yi hadin kai sai ga baki ɗayan mu mun samu uniform identity ya kasance sunan mu musulmi duk inda muke amma abin ciwo da takaici sai a ce wannan musulmi ne amma dan kaza wancan musulmi ne dan kaza wancan musulmi ne dan kaza sannan ka kallaci ayyukan aikin musulmi dan kaza ya sha bamban da aikin musulmi dan kaza shi musulmi dan kaza yana wani aiki wanda musulmi dan kaza baya yi bai ma yarda da shi ba wannan kuma ya yarda da wannan abin wancan kuma bai yarda da shi na wayan ga difference madalla
da Allah yace a waccan aya ta 102 kada mu mutu sai muna musulmi aya ta gaba ta 103 sai ce wa atasimu bihablillahi jami'a ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku sai ce wala tafarraqu kada ku raraba ashe tunda Allah ya kawo igiya yace kowa ya rike idan da igiyar nan ne rike kai ma ka rike wannan ma ya rike ita ma ta rike kowa ya rike ba za mu rarrabu ba ashe rarrabuwan ya samo asali daga ko dai wani ya rike igiyar da hannu dama hannu hagu kuma yaje kamo wata igiyar wacce ba ta Allah ba kada dole understanding din shi fahimtar shi ta rayuwa za ta bambanta domin yana da sources of guidance from two ko kuma more than one haka zalika wani kuma da yazo bai ma rike igiyan ba sai je rike wani abu daban kuma kaga wancan zai zama daban wannan ma zai zama daban shi kuma wanda ya rike igiyan kankan za ka ga shi kuma nashi daban to wannan wanda ya rike igiyan Allah shine akan annabi me nake nufi anan bayan mutuwar annabi annabi yayi wafati daga baya har zuwa yau kuna ji muna gani kungiyoyi suka yi ta imagine suka yi ta fitowa a yanzu za ka ga cewa kungiyoyin da muke da su na addini wasu kamar ni da kai da ranmu da hankalinmu muna nan a duniya aka kirkiro su mene mun san da babu su amma daga shi sun cika duniya sai ni musulmi ne dan kaza wanda da 70 years ago ba wannan kungiyar so 40 years ago ba kungiyar ashe wannan kirkire-kirkiren da malamai suke yi shine rarraba kan musulmi wato maluma suke rarraba musulmi maluma wasu daga cikin maluma sune wato zamu dora mu alhakin raba kan musulmi malaman suna da hanyoyi kala biyu ko uku wasu za su zo su riƙa rubutu kai malami kai babba ne kai ilimi sai ka ja mutane gefe guda ka kawo tunaninka ka rubuta ka sa mutane a lungu ka kafa kungiya ka sa mata suna a yi mata rijista da gwamnati ku gina masallacinku daban ku yi makarantarku daban ku yi isolating kanku daga cikin al'umma kun zama wasu different people wasu mutane na daban kai ta rubuta abubuwan da kake so wannan kungiyar ta rika tafiya a kai wanda yake contrary to abin da annabi ya koya na shi ma wancan yayi shi ma wancan yayi hanya ta farko kenan gurin rubuce-rubuce rubutu yana ɗaya daga abin da yake juya tunanin mutane a duniya so akwai littattafai da yawa da aka rubuta a cikin addinin musulunci wanda idan mai karatu ya ɗauke su ya karanta su irin reading between the lines in ka gama ka fitar da theme message na littafin da abubuwan da ya kunsa sai ka ga ya ci karo da saƙon da Allah ya saukar wa annabi Muhammad zuwa ga duniya amma kuma an rubuta shi in the name of Islam so kana zaka is possible wani da ke misali tijaniyanci ya bar tijani wani da ke ahmadiyanci ya bar ahmadiyanci wani da ke cikin shi'a ya bar shi'a is it possible kamar ko mutum baki daya zai bar wannan tare da cewa Allah ya ce cikin Qur'ani kaman la tazaluna mukhtalifin wa in wasu ababaka yes Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin walau sha'a rabbuka yace da Allah mai rinanka ya so to la amana da sun ba da gaskiya duk wanda ke a cikin duniyar nan sai ce amman wala ya zaluna ba za su gushe ba mukhtalifina suna sassaba ma junansu wato ashe Allah ya san za a saba yayi zancen sabawan to ba za su daina sassaba wa junansu ba sai Allah ya ce illa ma rahima rabbuk sai wanda Allah mai rininka yi masa rahama shine wanda ba zai sassaba ba ashe wanda za su sassaba din wanda za su fada cikin azabar Allah ne ka gane ko sai ce wannan rahamar da Allah ya ce ya in yayi maka ba za ka saba ba wani zalika kalakahum dan haka ya halicce ka na ikhtilaf eh na rahama dan ka samu rahamar Allah a haɗe kai dalilin yasa Allah ya halicce ka kina so ikhtilaf din nan na sabanin nan Allah ya nuna bai san shi domin ya ce da yake wa atasimu bi hablillahi jami'a sai ce wala tafarraqu kada ku raraba to me yasa muka raraba ai kana wani ya ce mun raba saboda Allah ya fadi sai kuma yana cikin halittar mutum kamar yadda kai tabbatar ayan Qur'ani ya ce da zaman mu zauna ba mun sabani ba Allah ya yi haka Allah ya yi eh to ai ka san dama ya faɗa ya ce wala qad zara'ana li jahannama kaythir minan nas min al-jin wal ins lahum a'yunun la yusmuna biha azanun la yasma'una biha yace irhum illa kal an'am yace balhum abal kai yace ulaika humul ghafilun
suratul a'raf sura 7 sura ta 7 ayata 179 yace hakika mun tsuro da yawa daga wato al-ins da jin akadin su Allah yace ya tsuro da su ne li jahannama da wutar jahannama akwai alƙawari da Allah yace sai ya cika wuta da al-ins da al-jin waɗanne ai su ne waɗanda za su saba mu umarnin Allah so haka idan ba za a rarrabun ba yaushe kenan wancan alƙawarin da ya cika inda ya haka nan ne ka mu blame malum ma mu blame Allah da ya haka nan shi Allah ka gane ko da yace za a rarrabu ai saboda tun kafin ya halicci duniya ya san jiya ya san yau kuma ya san gobe yanzu wannan zaman da muke yi Allah ya san za a yi shi idan da a ce yanzu muna zaman nan sai fanka ya fado ya sare ni ya yanka ni Allah ya san za a yi haka amma ya bari kuma ba za mu ce kuma Allah ya yi zalunci ba a ilminsa ya san me aka yi jiya me za a yi yau me za a yi gobe amma ya shirya rayuwa kuma za ta zo a haka so haka shi yake warning din mu rarrabuwa halaka ce kada mu yi amma ya san cewa a cikin mu akwai masu kunnen kashi sai sun yi koma kan maganar da ka yi farko inda kake nuna cewa idan mutum ya rika wani fahimta ko kuwa ya rika wani fahimta cikin addinin musulunci ya kamata ya daka mun kowa ya musulmi ne saboda a samu zaman lafiya da na zagin ko wani abu kamar haka kuma cikin bayanin ka tabbatar cewa musuluncin da Allah ya kawo wani finding ne yana da complete abu ɗaya ne haka ko ba shi ka ga wani ya kawo wani fahimta daban wato wannan fahimtar nan da ya kawo rabuwa ba shi ne ainihin musulunci ba saboda musulunci shi na kiran zuwa ga haƙƙi inda ni na da wannan fahimtar na ce fahimtar da kake da shi kuma bayan wanga fahimta da bai kawo rabuwa kai ka fita cikin addinin musulunci na yi kuskure idan mutum yana bin hanyar Allah wacce ita ce ta haɗa kan musulmi kai kuma kana bin hanyar da ba ita ba ce sai ka ce shi wancan ya fita cikin musulunci kai ba ka jije ba a shi wannan shi yana ya sa mu kanshi suna ya sa mu kanshi wani suna da misali ya sa shi dan gurbe ne sai kuma yace da wancan ba musulmi bane a shi ni ban sa mu kai da suna ba ina ce ni musulmi yawa shi wannan shi ya sa mu kanshi gurbe shi nace tunda kai ka sa mu kanka kai gurbe kai ba musulmi bane shine abin da nake gaya maka haɗin kan zamu kalle shi ta fuska biyu a gurin malamai haɗin kai daban a gurin Allah haɗin kai daban a gurin Allah haɗin kai shine wannan kungiyoyin akwai su zamanin annabi babu to sai an zubata su sai an daina su kwata kwata a koma tushen addinin musulunci abin bauta ɗaya littafi ɗaya ma'aiki ɗaya addini ɗaya amma waɗannan kungiyoyin hanyar da muka biyo yanzu muke so mu wayar da kanmu shine mu tambayi waɗannan kungiyoyin akwai su zamanin annabi babu to why me yasa aka kirkiro su solution din shine in dai ana son hadin kai sai an basu domin ba hanyar Annabi Muhammad ba ce su suna da fahimta da sun ce maka oh zamanin manzo Allah ma ya ce kungiyar mu na nan su ka sun ma suna kasan suna da eh an suka faɗi haka sai mu ce to su dauko karatun Abu da Sha'ari ai a ina ne Annabi ya ce muna da kungiya babu babu kungiya zamanin Annabi in kana iya hango kungiya sai dai ka hango kungiya guda biyu kuma kai ne zaka ce mata kungiya ba kungiya ba ce misali a cikin Qur'ani Allah ya bada labari na al-muhajirun wal ansar so ai al-muhajirun mutanen Makka da suka yi hijira suka biyo Annabi sanda ake neman a kashe Annabi domin a cikin suratu Muhammad suratul Kitani sura 47 da yakan ayat 14 ya ce wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatikal lati akhrajatka ahlaka nahum bala nasirana wato da yawa daga alƙaryoyi waɗanda suka gabata su ne mafi ƙarfi a kan alƙaryar ka wacce suka fitar da kai kaga Makka sun kori Annabi suna neman su kashe shi to lokacin da ya tafi ya yi hijira ne sannan musulmi na zamanin da suka bi shi an kira su al-muhajirun ma'ana wanda suka yi ƙaura suka yi hijira su kuma waɗancan mutanen Madina al-ansar ma'ana wanda suka taimaki Annabi a cikin sura ta 9 suratul tauba ita kuma daidai kan aya ta 40 sai Allah ya ce illa tansuruhu in ba ku taimake shi ba faqad nasarahu Allah hakika Allah ya taimake shi idza akrajahu allazina kafaru so haka waɗannan al-muhajirun waɗannan al-ansar to kaga a qur'ani sai ka ce ai kamar akwai kungiyoyi guda biyu no
ba kungiyoyi bane, siffar su aka fada waɗannan sun yi kaura, waɗannan sun bada taimako. In ka koma gefe ka kalle su zaka ga yadda wannan yake aiki, haka wannan yake, ba bambanci a aikin su duka. Malam na baraka ci gaba, sau na zai tambaya kan menene fahimtar ka kan Maliki Hanbali Shafi wasa ba baka ma. Masu kallon muna tare da babban malami da ake ce ma Sheikh Sale Bello kenan, da ya fito kasar Najeriya ya zo ziyarar mu Ghana baki da yana kawo muna irin fahimtar shi da ya kamata mu bi domin mu samu haɗin kai a cikin musulunci. Ka kuma ta zama collection su bi kulawa da sutura na, za mu yi tallace-tallace na miji daya idan mun dawo mu ci gaba da shirin, kasance tare da mu. Smart Child Plan, any passage plan of source will be here. GN Life, will be our problem here. Kuna kallon mu kan ATV kan shirmu na Asahwa, inda muke wato tattaunawa akan haɗin kai na musulmi da wato wanga malami da ya fito kasar Najeriya da ake ce mai Sheikh Sale Bello kenan, legal practitioner kuma ne, wato lawyer ne sosai, ya san addinin musulunci yadda ya kamata. Muna fira ne kan yadda ya kamata mu haɗa kai musulmi duka baki daya. Daga baya za ku kira mu idan kuna da wani tambaya kan program, ga za ku kira mu kan 0546560558, 0546560558, ka kuma ta da zama collections wanda kuma suke kulawa da sutura na baki daya. Malam barkamu da dawowa. To assalamu alaikum. Ya gajiya malam. Alhamdulillah. Malam kai tabbatar cewa musulunci da abu fahimta guda ɗaya ne. Wato nufin ka idan ana so a yi haɗin kai irin na musulunci, irin na Allah, a bar tijaninci, a bar shi'anci, a bar ahli sunna wal jama'a, a bar ahmadiyya, a bar wayangawa, ba duka shi zai kawo haɗin kai cikin musulunci. Dama abinda nake cewa idan so muke mu koma mu koyi da Annabi Muhammadu, mu zama muna yin musulunci kamar yadda aka yi shi zamanin Annabi Muhammadu, waɗannan ƙungiyoyin da ka kirawo tambayar kanmu, zamanin Annabi akwai su? An sa za ta zama ne? Babu. To kuma yanzu da suka zo gashi sun raba kan musulmai, wannan baya cin yankan wannan, wannan baya bin wancan sallah, wannan yana ce ma wancan mushriki, haka ne ko ba ka? Da babu su, waye zai zagi wani? Sau haka su ne suka rarraba kan al'umma zamanin Annabi Muhammadu, babu su. Su ɗin gabaki ɗayansu ƙirƙira ce ta mutane, suka ƙirƙire su bayan Annabi baya na. Saboda in muna son mu haɗa kanmu, sai mu koma rayuwa irin ta zamanin Annabi Muhammadu. Wato a bar tijaninci. A'a, ai yanzu tambayar shi ne ba wai a bar ƙungiya kaza ba. A'a, ƙungiya kaza zamanin Annabi akwai ta? Babu, ma nan maganar ka ne a bar kenan. To kafin a bar ta tukunna, sai mun yi tambaya waye ce ake kiro ta, waye ce a kawo ta cikin addini. Wato malamin maganar kadi a bari ce, waye yace a kawo ta? Babu wata kungiya a zamanin Annabi. Yau idan waɗannan kungiyoyin ka kalle su, maganar a bar su ko ai aiki da su, tambayar da zamu yi, Annabi yayi su bai ba? To wanda ya kawo ta yafi Annabi iya addini ne? Duk kungiyoyin nan da ka lissafa, kowace ka tambayi shugabanninta da malamanta, zamanin manzon tsira akwai wannan kungiyan? Zai ce maka ne su ka san malamin suna da bayani da su ce yana nama ba da sunan kamar wani abu kamar haka. A'a, ai kai kana da karatu,
idan suka ce yana nan zamanin annabi amma ba da wannan sunan ba correct su kawo mu gani bana ka yadda kuma ya kamata a bi malamin fikihu kaman maliki hanbali shafi yana shi ne abin da nake ga maka su ma an ka kula malamai wanda sun yi rubuce rubuce a fannin ilimi in ka kalla sai kaga akwai inda wannan ya saba mu wancan wancan bai yadda da wancan ba a gurin wannan ga ra'ayinsa gurin wancan ga ra'ayinsa in ka tambaya kace to zamanin annabi wanne ne correct position shine abin da mun ce so zamanin annabi wanne ne correct position a koma kansa ka san maluma na ya bada misali kaman wai zamanin manzo Allah wani ya ce ya saki matan shi ilahin shi ya ka kawo bayani wai wasu sahabbai sun ce hin malan shi ne wato kwanuka 40 suka yi istidlali da aya cikin Qur'ani wani ya ce hin malan shi ne wata kowa da irin bayani da ya bayar ciki da hin yana nuna cewa fahimtar wannan kalma na hin ya bambanta an ka zo wurin misali wurin ayoyi da ya danganci haila kuma wasu sai in ka karanta ayat hurna ma'anar shi daban ayat harna ma'anar shi daban kowa da irin fahimta da yake da shi baka yadda da fahimta haka cikin musulunci ba abin da nake cewa idan ka dauko wancan zamanin annabi wani ya ce ya saki matarsa ilahi mana na saki matata ilahi wannan sentence din kansa is contradictory na sayar da rigata zuwa wani lokaci ai in sayarwa ce ka sayar ka karbi kudi ta tafi ta barka kenan kwata kwata da zaka sa lokaci za a dawo maka da ita ka bada kudin ka ne in za a dawo maka da ita zuwa wani lokaci ka mai da kudin dama ba sayarwa kana musu hadisi ya zama jingina kai kenan kana musu hadisi Allah san ga maka shi hadisin wannan ai dama hadisai ai su malaman hadisan san fada suka ce ma'udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfan kulqin aw khatin sanan malaman usulul fiqh in ka dauki malaman musalul hadis ilmul hadis diraya da ilmul hadis riwaya sun fada duk wata magana the primary source na shari'a ta addinin musulunci alqur'ani kuma dukkan abin da ya ci karo da maganar alqur'ani a ajiye shi wannan is a settled principle bayani ko saboda shi wannan da kanshi in an ce zamanin annabi akai haka to in ka kallace sai ka ga wato shi da karan kansa ya ci karo da juna na saki matata zuwa wani lokaci ai saki da Allah ya koyar ba cewa ka saki mace zuwa wani lokaci ba sura 65 aya ta farko Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa ilahi ya kai annabi idan za ku saki mata Allah ya ce fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsinna ba fahimtan ba ina so in nuna maka cewa gaba ɗaya wannan hadisin da ka kawo ya ci karo da yadda Allah ya koyar da saki saboda haka kar ma a kawo shi ya zama dalili na nuna cewa tunda akwai yiwuwan sahabbai ma sun display kwakwalwarsu gurin fitar da fahimtoci saboda haka wannan dalili ne da zai sa mu a yau mu ma a rarraba kanmu idan ya zama to ni da kai muna da iko mu zo mu tunanin mu mu fitar da fahimtar mu mu kafa kungiya da wannan ma su kafa ta su fitar da fahimtar su kuma fahimtar mu ta saba mata wannan to ashe kenan annabi Muhammadu bai gama aikinsa ba because ya bar abubuwa kenan unexplained shi yasa ni nace gabas kai kace yamma da ko yayi komai daidai dan kamata ni da kai mu samu cikin sabani ba babaka agree kama okay na ayan qur'ani ba na tattaya ta kurna da tattaya ta harna na haila wasu na gani cewa idan mutum ta mace ta gama hailanta shi ta yi wanka kuma za ta yi dai wani kuma ya bar cewa ko ba ta yi wanka ba shi ma abun abu ne mai sauki kamar yadda nake ga maka wato duk wannan abubuwan da malamai suke kokarin su kawo a nuna akwai chances na cewa kai ka kallaci wannan ta nan ni in kallaci wannan ta nan ya bada room na sami division Allah a cikin sura ta 4 suratul nisa sai ya bada ansa ita wannan sura aya ta 82 Allah yace afala yatadabbaruna alquran shin ba sa tadabburin qur'ani ne ba su karanta qur'ani ba sa la'akari da shi walau kana min indi ghayrillah idan da alqurani daga gurin wani wanda ba Allah aka saukar da shi ba kamar ni ko kai ne muka yi Allah yace la wajadu fi ikhtilafan katira to anan ne za a samu ikhtilafi sa'ani ashe kenan tunda daga gurin Allah yake ba za ka samu an yi tukka anan an warware a can wanda har za ta sa kai ka dauki wannan fahimtar ni dauki wannan fahimtar a samu wannan rubuce maganar ka ne ya kamata a fahimci musulunci kan hanya daya saboda Allah ya ga wa annabi
wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Suratul An'am sura 6 aya 54. Wannan shine hanya ta mai kakkiya, ku bi. Sai kuma yace sorry, wala tattabi'u subula. Allah ya sani akwai wasu hanyoyi su da wannan kungiyoyin da sauran rubuce-rubuce da mutane suka yi wanda ya saba ma shari'ar Annabi. Me ne fahimtar ka kan misali akida kaman Ahmadiyya, kana ganin kaman musulunci ne? Kullum abin da nake cewa su kansu waɗannan kungiyoyin da ka zana sai ka saka ita ma wannan a ciki, duk in ka kallace su tambayan shine wacce ce aka yi zamanin Annabi, wacce Annabi ya mutu ya bari ya ce wannan ce. Yanzu wannan aya nake karanta maka fa, wa anna hadha sirati, shi wannan shine hanya ta mustaqiman miƙaƙƙiya. Sai Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi shi. Kai mu samu umarni mu bi tsarin Allah. Sai ce wala tattabi'u subula, kenan akwai wasu hanyoyi su ne waɗannan da kake faɗa yanzu da yawa. Sai Allah ya ce kada ku bi su, domin fatafarraqa bikum an sabilihi, wato in ka bi su na ba ku da hanyar Allah. Wato magana da kake faɗi ne sauran akidu baki daya sun raba mutane da hanya, shi ne abin. Domin yanzu kamar yadda nace ka je ka tambaye su kowace kungiya ka samu su gaba da kungiyoyin musulunci baki da har da Maliki da Shafi, duk wasu kungiyoyi sai ya dawo an daina kiransa da sunan wata kungiya ko sunan mazhaba ko sunan dariqa. Mun dawo mun koma zamanin Annabi, mu zaman to musulmai. Ma'anar magana wannan shine karantar magana kan ba musulunci yanzu hakan ga. A'a, kai da ce haka saboda kowa na cikin wani kungiya. In kai da ce kowa, ga wani a kusa da kai kila baya ciki. Wani yace ba shi cikin wani kungiya, shi ma wani kungiya ne. To aka ga wannan wani ne ya faɗa ko? Eh ba, ma'anar magana. Tunda ba Allah ne ya faɗa ba. Ma'anar magana ne ke. Shi da nace wani ne ya faɗa. Saboda mai fahimtar ka kan addinin musulunci, misali in Qur'ani ne, in hadisai ne, kana mafi yawan lokaci kana bibiyan wani fahimtar wasu maluma ne, ko dai naka ba haka ne? Ni fa kullum abin da nake kira, in dai ana son a haɗa kai waɗannan ƙungiyoyin gabaki ɗaya, sai mu zo idan duk sun kafa tuta a je a kwance tuta. But you know this is not possible. That is very possible. In aka kwance tuta sun kafa signboard, a gode signboard. Masallacin nan ya zama na Allah. So kana ganin ya je a samu rana cikin duniyar munga da za a samu ba wani akida ko wace ya saki. Sai musulunci. Eh, a ba wani akida. Shi ne sai musulunci. Musulunci zai yi a samu na. Tunda dama haka Annabin ya koyar ko? Dama zamanin sa babu wata akida sai musulunci. Haka ne? To tunda dama can haka addinin yake. Idan mun ce nan gaba zai yi da gobe da jibi da in an jima a hannun Allah take. Yiwa take Allah ya shirya nan gaba kaɗan, ko da yawa ko da nesa, ko ba za a yi ba. Wataƙila za a yi lokacin da za ga musulunci ya koma yadda yake a da, ya zama ba ƙungiyoyi. Kuma yana iya yiwuwa ya zamanto ba za ma a taɓa rabuwa da wannan ƙungiyoyin ba. Saboda Annabi ya fi kowa son a yi musulunci zamanin shi. Ya yi kira, ya yi kira. A cikin suratu Yusufa, sura ta 12, sai Allah ya musu magana guda biyu. Ita wannan sura in ka dubi aya ta 103. Sai ka tsallake aya uku kuma ka je aya 106. Wannan manganin guda biyu suna da amfani a maganar mu. Ta 103 din sai yace: "Wa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin." Allah ce da Annabi, "Wa ma aktsarun nasi." Mafiya yawan mutane, majority, ba su kasance ba. "Walau harasta," ko da kai Annabi kana kwaɗayi, ka so hakan, "bi mu'minin," ba za su imani ba. Kaga shi majority ba za su yarda ba. Da Annabin ma kaga ɗan kaɗan ne za su yarda ko? To ɗan kaɗan ɗin da suka yarda, yanzu a yanzu in ka ɗauki population na duniya ko a yau, majority na duniya su ne wanda ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Kaso mafi ƙaranta mu musulmai mu ne muka yarda da Annabi Muhammadu. Mu ɗin ka tattara mu duka da ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza, duka tattara mu guri guda. In dai mutum ya yarda da Annabi Muhammadu to kaga musulmi ya yi ko? Ya yi imani, kuma mu ne kaɗan. Aya ta 106, sai kuma Allah ya ce: "Wa ma yu'minu aktsaruhum billah." Su waɗannan da suka yi imani da Allah, majority a cikin su kuma, mafiya yawan su ba sa yin imani da Allah din, illa wa hum mushrikun. Face sai suna hada Allah da wani kuma. Ka yarda da addinin Allah kuma ka yarda da wata kungiya, ka hada Allah da wani kuma. Kana karɓar umarni a gurin Allah, kana karɓar umarni a gurin malaminka ko shugaban kungiyar. Of course, yace su ma da suka yi imani, mafiya yawan su ba sa imani da Allah, face sai suna shirka. Ma'ana shirka suna hadawa,
sun haka amma su imanin ma kenan sai an kuma rigewa a ebo ɗan kadan minority of the minority sun yi wata ila da kamake to ka tabbatar da lokacin da muka su mafiya cewa idan mutum na ka fahimtan ga har yana ce ma wani kaman fahimtan shi kafirci ne yana shine yana da kyawawa da ke kawo rashin fahimta cikin musulunci abin da nake cewa shine mu musulmai mu zo mu zauna mu kokarin haɗe kanmu hanyar haɗin kan kuma ba kai ne zaka ware kungiyarka ka ce wannan bai iya ba ko ko ni in ware kungiyata in ce wannan bai iya ba no gaba ɗaya musulmai mu sake tunani individually kowa ya je ya tunani ya duba ayoyin nan da duk muke karantawa haka annabi muhammadu ya rayuwa shi ba haka yi ba akwai waɗannan kungiyoyin a ce musulmi yana zagin musulmi musulmi yana kafirta musulmi a'a menene dalili dalilin su ne shugabanninmu da malamanmu da waɗanda suka ƙirƙiro ƙungiyoyin nan da wanda suka yi rubuce-rubuce of course da san da babu su addinin bai su ne problem musulunci of course isa kamar Imam Malik problem musulunci ne a'a ai ba shi kadai nake magana ba kamar shi ina magana misali ina magana ai yanzu ina tambaye ka yanzu mu dauki Imam Malik bin Anas ai ya rubuce ko a cikin rubuce-rubucensa akwai mutane kamar yanzu West Africa gabaki dai ana magana ana bin mazhabin Imam Malik amma ka tafi kuma wani bangare na duniya ba su yarda da shi ba ba shi suke aiki ba me yasa kamar magana da kira ya saboda Imam Malik ya zama problem ga musulunci a dace ragon mutane mai isa ba su yarda da shi ba a kawo dalili da yana cikin gani ya a yanzu da a ce Allah ne ya ce ai abu sai kai musulmi kace zaka yarda ni musulmi nake ban yarda ba akwai matsala ko ba matsala to amma yanzu malamai ne Imam Malik Imam Shafi'i Imam Abu Hanifa kowa ya rubuta ganewar shi haka ne ko ya kafa mazhaba kuma ya faɗi principles da za a tafi a kai wannan ƙa'idar ita ce ƙa'idar rayuwa yadda yake gani amma ga wasan ba su yarda da shi ba idan magana Allah ce dan me musulmi zai ce da dole magana Imam Malik ba eh magana kenan isa ban sai ba kai ka faɗi ne Imam Malik shi yana cikin problems din musulmi ba Imam Malik kadai ba in ka ware Imam Malik muna zuwa guda cewa muka gama Imam Malik mun kawo abinda na faɗa shi ne dukkan malamai da suka wato da Imam Malik suka rarraba kan al'umma Imam Malik sentara da Abu Hanifa duka Imam Shafi uhum suna cikin problems musulunci kwa kuwa babu magana da yafani ba babu magana bace because kai ma da kake fada yanzu ka tabbatar da problem ne because ya rubuta abin da wasu ne suka yi da wasu ba su yarda da shi ba kun ga haka ana Allah ma ko Qur'ani wasu ne da shi suka wasu shi wa ko Qur'ani eh wasu ba su yarda da shi to ai shi Al-Qur'ani su wanne su zofta cikin musulunci a'a shi Al-Qur'ani da aka ajiye shi ai Allah ne ya saukar da shi ko kuma shi Allah shi ya halitta saboda dukkan halittar da bata bi Qur'ani ba ta sabawa wanda ya halice ta shi wannan wanda ya halice ta din yana da iko because yana da wuta yana da aljanna Imam Malik Imam Shafi'i Abu Hanifa Auza'i Ibn Zahiri ba su da wuta ba su da aljanna ba su suka halice ka ba sai Allah gurin yin halittar ka ba ko sai ta ba dai ji a cikin sura ta 46 sai Allah ya ce iduna goma su munin farko yace wato ma khalaqana as-samawati ayatu uku ma khalaqana as-samawati wal ard ba ma halicci samai da kasa ba inji Allah kuma baina kuma da abin da ke tsakanin su sai yace illa bil haqqi sai da gaskiya sai kuma yace wa ajalin musamma da ajali ambatacce sai yace wal ladina kafaru wadanda suka kafirta amma unziru gabarin abin da ake musu gargadi mu uridun suna bujirewa sai Allah yace to qul annabi kace ara aitum shin kuna ganin mata da una abinda kuke kira din nan min dunillahi wanda ba Allah ba indai ana maganar addinin Allah Allah ya ce ayi abu kai kuma sai kace wani ya ce ko wanci min dunillahi wanda ba Allah ba sai Allah din ya ce aruni kununa min ma za ka naku menene suka halitta min al-ardi anan duniya a doren kasa kan kai magana addinin musulunci kace kana da principle kai on your own kaza ne za a yi nuna mana ne ka halitta a doren kasa idan babu sai ce amlahum shirkun fi samawat ko kuma suna da tarayya a halitta sama a cikin waɗannan malaman kungiyoyin duka waye wanda ya taya Allah gurin yin halitta sama akwai babu ko sai ce to eh ito ne ku zo mun bi kitabin da wannan littafi ne kabari ya zaka kan wannan au a farakin ko gurbi min ilimin na ilimi in kuntum in kun kasance sadiqi ne masu gaskiya ne dai shiru ba ice wa man adallu mimman yad'u min dunillahi
waye fi kowa bata daga wanda yake kiran wanda ba Allah ba an ce Allah ya ce kace malam wane ya ce Allah ya ce waye fi wannan bata man la yastajibu lahu kana kiran wanda bai iya ansa maka ila yawmul qiyamati daga nan hazanta shi a kiyama ba za saukar da ruwa ko suna yi ba su halitta ba ko suna yi ba su taya mai yin halitta gurin yin halittarsa ba to yaushe suka samu damar tsoma bakin su akan su taya shi gurin koya mutane yadda za su rayu malam bayan ka tabbatar cewa Imam Malik Hanbali Shafi Hanafi wayan ga mutane su shehu Tijani su wadawa su ne problems din musulunci bayan ka tabbatar da wannan magana kana zata wanda ke bi Imam Malik wanda ke bi shehu wanda ke bi Imam Hanbali kana zata zai zaman lafiya da kai a'a ai shi ka ce shi boss din shi wanda ya kawo abin da kai problem ne din shi ba ni na fada ba kai ka fada ka san me sai ka fada da nace da kai su dinnan da ka fada suna nan zamanin annabi sai kace sai kace ba su ne to sai na tambaye ka nace su dinnan tunda sun kawo abin da babu shi zamanin annabi sun fi annabi Muhammadu iya addini sai kace me kace ba su fi shi ba to ashe abin da annabi yayi da abin da suka yi wane ne daidai inde ka azin ka sun kawo wani abu saboda na abu azin ba ba azin ba ku to a fili abin da suka yi akwai shi zamanin annabi azin saboda na gaya maka more than once suna ce maka kamar wasu su ya shi ma bayani shi abin ga da muka bashi sunan ga yana nan zamanin annabi to mun yadda misali suna bada misali shi ga wanda Allah na tabbatar shi ko wannan masallaci da lillahi ko wannan masallaci na Allah amma akwai masallaci malam Bello masallaci malam Yusuf wannan bai nuna cewa wannan masallaci nashi an sa mai suna ne saboda nisba ne kawai ba lalle ka kawo sabon abu to yayi haka kai Imam Malik yan ni an nasabta ne yawa to yayi mu dauka an nasabta ne tunda an ce masallacin Malam Bello tambayar mu shine mu koma zamanin annabi akwai masallacin sayyidina Abubakar akwai masallacin sayyida Aisha a zamanin annabi to wanda ya sa ni Malam Bello ya fi sabai iya rayuwa ne so inda mutum ya sa masallacin shi masallacin Malam Bello ya kawo samu abu cikin addinin kai da ka faɗa akwai zamanin annabi ko babu saboda ba irin fahimtar gani ke da shi ga kirkiran wani abu eh shine nace wannan sa suna a masallaci annabi yayi bai yi ba wanda yayi bayan annabi yayi daidai yayi koyi da annabi in bai yi ba ka ga mun masu sauraron mu kawai cewa yayi abin da ba zamanin annabi ba in kuka ce abin da yayi daidai ne to ya fi annabi tun da ya rabai ma haka kai ka ga mutane kamar Imam Malik Hanbali Shafi shi na tambaye kana ta tambaya na ga maka da ni da kai muka faro bayanin nan sai dai muka tambaya sai kace a dukkan su ba zamanin annabi suka yi ba kuma a zamanin annabi ba a yi su ba sai da ni da kai muka gane haka ai masu sauraron mu suna jin mu wato kuma su ma sun sani idan waɗannan malaman da ka kirawo masu girma da daraja a idan duniya sun faɗi abubuwan da zamanin annabi ba a haka ake ba ka gani kuma faɗansu da rubutunsu ya sa duniya ta rarrabu kai kai wa kanka adalci masu sauraro suna kallon ka waɗannan mutanen sun taimaki Annabi Muhammadu ko sun raba kan al'umma shi ni ban sani kai to ga ansa ana kan zo program ka cika min wannan eh to ga ansa ansa shine Allah ya ga wa Annabi Muhammadu a cikin littafin sa ya ce wala takunu kalladina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahum bayyina kada ku kasance tamkar ku yi kama da waɗanda suka rarraba suka sassaba kan ku zama kamar su ba a cikin sura ta 30 suratul rum aya ta 31 da ta 32 Allah ya ce munibina ilai ku musulmai ku zama to masu mayar da al'amarin ku zuwa ga Allah wattaquhu ku ji tsoron Allah wa aqimus salata yace ku tsaya da sallah sai yace wala takunu minal mushrikin kar ku zama to cikin mushrikai so ai mushrikai wannan Allah ke magana ba sai yace minal ladina farraqu dinahum daga waɗanda suka rarraba addinin su wa kanu suka zama to shi'an ungiya ungiya injuwa inji Allah malam magana bari ka rasa ayin da yace suka zama ungiya ungiya sai kuma ya fito da maganar fili yace kullu hizbin kowace ungiya bi ma ladayhim farihun da abin da ke gurin su suke alfahari dan wannan ungiyar malamin su ne kawai ya iya in ba su ba waɗancan halakakku ne dan wancan ungiyar masallacin su ne kawai ake yin sallah can ba sallah ake ba dan wancan kungiyar sai in malamin su ne ya yanka za su ci wancan mushe suke ci
yace kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wannan haka Allah ya faɗa a suratul Rum, da ni da kai ma ce ba haka ba ne mu suratul sai kallon mu su buda su duba sura 30 aya 31 da 32 ka mana problem san ga ya zamu yi mu solve shi baki daya. Matsalar da muka gane yanzu wannan abin ya zama matsala, to an san yana ciki kuma an san shi ne malamai sun raba kan al'ummar musulmi, that is the plain truth. Malamai da shugabannin kungiyoyin addini sun ci amanar Annabi Muhammad, sun raba kan al'ummarsa, sun mai da ita ba yadda ya batta ba. Menene mafita? Mu sake su mu koma rayuwa irin yadda Annabi Muhammad ya rayu, a koma a karanta addini yadda Allah ya saukar da shi a yi, mu ajiye fahimtar wane da naka da nawa da na kowa, mu koma kan yaya Allah ya saukar da littafinsa, mai Allah ya ce a yi mu rinka yi, mai Allah ya ce a bari mu bari. It means da ɗan kaza su dawo da hankalinsu su gane cewa kai akwai problem a tare da mu gaba ɗaya musulmin duniya. Me ce ce mafita? Maimakon mu rika kafirta junanmu, no, bari mu zo a duba gaba ɗaya kungiyata. Idan ina da kungiyata, me nake yi wanda yake daidai da maganin Allah? Sai gaba ɗaya mu zo mu karɓa mu share wanda nake yi wanda ba daidai ne ba da shari'ar Allah wacce Annabi Muhammad ya kawo duniya, sai ajiye ciki har da sunan kungiyar, tunda babu shi zamanin Annabi sai mu ajiye. Shi ma wannan kungiya B yazo ya gaya mana me yake yi, mu duba littafin Allah, eh ga abubuwan da yake wanda daidai haka Allah ya ce, sai duk duniya mu karɓa mana kai. Me yake yi wanda babu shi zamanin Annabi, sai daga kwanan nan aka kirkiro, including the name of the party, mu ajiye. Sai wancan, sai in akai haka ma da yake gamu, za mu koma tsintsiya maɗaurin ci ɗaya. Amma malam abin takaici a ce musulmi ya ɗauki wuƙa ko takobi ya cire kan musulmi ɗan uwansa, shi yana cewa la ilaha illallah, kuma ya yi kashe wanda yake cewa la ilaha illallah. Kasan wannan me ya kawo wannan? Rubuce-rubuce. A cikin rubuce-rubucen nan na karanta cewar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, Sayyidina Abubakar ya yi halifanci, bayan shi sai Sayyidina Umar, dan sai Sayyidina Usman bin Affan. A cikin khalifofin nan wasu su duk kashe su aka yi, ai ba daga Isra'ila aka je aka kashe su ba, ɗan cikin gida ne. Sayyidina Usman an kashe shi, sai rigima ta taso. Na gaya maka ai da malaman suka rubuta mana mu karanta, aje a binciko su waye suka kashe Halifa. Wasu suka ce no, ba wannan ne a gabanmu ba, a naɗa shugaba shi ne ya kamata. Waɗannan suka tafi fo a naɗa Halifa, tunda dai Halifa ya mutu. Waɗannan suka tafi fo no, a haɗa kwamiti na bincike a gano waye kashe Halifa. Daga haka aka fara faɗa, in banda Allah ba wanda ya san adadin musulmai sahabbai waɗanda aka kashe, suka kashe junansu. Har wani mai malam Muhammad wane al-Andalusi mai nuniyatul kahabani yake ce mana da ama jara bainas sahabati fil wara bisu fihim yawmal taqal jam'ani faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhumani. Kashin al-tafsir an rubuta cewa karbi da abin da ya faru a tsakanin sahabbai, yadda suka zama kungiya biyu suka yi karo da takubansu, radiyallahu anhu ya kashe radiyallahu anhu, sahabin Annabi ya kashe sahabin Annabi, aka rubuta mana. So the difference is not opinion, a rubuce wa karanta kuma an ce mun kawai mu kyale. Wannan shi ke nuna cewar wannan ba hanyar da Annabi Muhammad ya bar sahabin sa ba. To kaga abin da yake gaya maka, da suka aka ce to an hada a nemo a kafa kwamiti da za su binciko suwa suka kashe Halifa, na kuma suka ce no, ba kwamiti ne a gabanmu ba, a naɗa shugaba. Wannan yasa aka yi kashe-kashe, sahabbai suka kashe junansu. Wannan a rubuce aka gaya mana. Shi ko Allah a Qur'ani da ya tashi ba mu labarin sahabban Annabi a cikin sura ta 48 suratul Fatihi, sai ce no, Muhammadur Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Shi Annabi Muhammad ba aikin Allah ne, wanda ke tare da shi sahabban nan
Allah yace masu tsanani ne amma ga kafirai a tsakanin su fa yace ruhama ubainahum masu tausayi ne a junan su ya kuma zaka zo ka rubuta mana cewa radiyallahu anhu ya kashe radiyallahu anhu mai yadda da kai bayan Allah yace masu tausayin juna ne waje wungurin yace da su ka annahu bunyanin ka bai bane ba su kashe juna bane to kai ma kai da sun kashe juna sai ma hum fi wujuhin min athari sujudi muhammadur rasulullah fi taura wannan shine misalin su ma a cikin taura da injila fil injili kadar in akraja shata'ahu fastazalaza fastawa ala ala suqihi yujibu zurra'a sai babu zancen sun kashe junan su amma ka zauce a cika aya yujibu zurra'a nabatahu summa yahidu fatarahu musfarran summa yakunu hudama to ina wa aka kashe zan magana na kai game da tarihi na duka ba gaskiya ba mu muna cewa tunda an rubuta sai ga wata magana mai fikin ta ci karo da Qur'ani tunda ta ci karo da Qur'ani wannan maganar malaman usulul fiqh sun tabbatar da duk maganar da ya ci karo da Qur'ani ba gaskiya ba ko da waqi'iyya ko da an rubuta ko waye ma ya rubuta ko da waqi'iyya ce ai in kace waqi'iyya abin da ya faru ko dani da kai ba ma nan ko kuma waye rubuto mana mutum ne ya rubuto wanda shi mutum nan kaddara tunda Qur'ani yayi wannan magana abin da aka rubuta nan ka bi hakku ba abin nufi ba haka bane abin da yake faruwa duka tunda wanda ya rubuta din nan dai Allah bai tsani shi ba yana iya gaskiya yana iya kuskure ai su malaman history sun faɗa in aka ce me tarihi za ce al-mir'a tarihi kamar mudubi ne da ake iya sanin ahwal halaye na al'ummar madiyya al'ummar da suka wuce malaka da karshen magana al'ummar da suka wuce ko so da ka suka ce wa ya tamilu sidiqa wal kadiba yana kusa kariya da gaskiya amma shi qur'ani ba za ka kariya a cikin sa dan haka abinda muke cewa tunda waɗannan marubuta su ne responsible for rarraba kan addinin musulunci da raba kan musulmai the way out shine a ajiye su a dawo kan rayuwa irin yadda annabi muhammadu yayi ta a dau alqur'ani a karanta a yi aiki da shi mu daina waɗannan bambance-bambance mu so junan mu mu taimaki juna mu haɗa kanmu malamai mu daina yadda su yi amfani da damar da suke da ita su ziga mu mu riƙa gaba da juna su sa wannan ya daina zuwa wancan masallacin wannan ya faɗa da wancan wannan malaman su ne sharri a cikin addini wanda suka rarraba kan mutane nagode shek Allah ya saka muka amin alhari shek mun gode sosai jama'a kun ji karatu da muka yi da malam Sale Idris Bello kenan ya gada mana irin fahimta da yake da shi game da ina baba da ya kamata mu yi domin mu samu haɗi kai a cikin musulunci ya kira ga al'ummar musulunci baki daya cewa kowa ya rika Qur'ani abinda Qur'anin nan ya kawo ya kamata mu ringa kulawa da shi ana batun Allah ya ce kana batun shehun ka ya ce ko bossin ka ya ce wayan ga bagangaru duka ana gani ya kamata lokaci ya kai da ya kamata mu ajiye wayan ga ababa duka musulunci abin da yasa sauran addinai baki da yake addini ne da yake kira zuwa ga neman ilimi ka nemi ilimi yanda ya kamata domin ka fahimci Qur'ani yanda Allah ya sauko da shi amma da ni wayan suka taimaka mini na shigo muku da shirin baki daya tun kan aine malam Muhammad Awad wanda fito New York da ya hada shirin baki daya da kuma tawagan malam tun kan muna da Ishaq Sadiq Adam da kuma Sabiu Lamisasa da kuma Ahmad Lawani su duka sun taimaka ma malam baki daya tun daga Najeriya zuwa Nanga amma da su duka ban mantawa da aini wanda ke bayan kamera na kuma nagode Allah ya saka maka da alhair sannan kuma aini bakushima taimaka mana sosai amma da su duka ka kuma mantawa zama collections wanda ke kulawa da sutura na amma yanzu suka ni na ku Imran Hashiru Dikeni nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم